kuma shi ita rayuwar duniya ɗan kai ne yau wallahi ba kai ne ba gobe ni ina tuna lokacin da ina haukata wallahi haka ɗai in ni ba ɗan kashi muka zuwa ɗai kai wai ni ƙyan dambe yanzu da aka cewa ƙyan dambe mai ƙarya ne sunan dambe ɗai na rufe da Allah da annabi ni da a aika da ni da a aika da goma towar a ka a aike ni zuwa agumalo a kan kuɗin mota a kan komi in taho agumalo in koma ba towar ban je ko fifi ba na rufe da Allah ban je ko nera ba a kan iskar jinan a kan zama na tero rikini ta nake sawa ko ina ciki na cikin dambe ne ka buge shi muna ka buge shi gobe saboda uba da ka ga yawan nan kabe din ka bankare shi mu zagaya bala wayo Allah bala Kaduna garin gwamna na kwandari sarkin dogari alasan koma ai kai wannan gawa gani kai ko ba gawa ba ce wayo na mina ne wadi zalu wallahi ba gawa ba ce sallallahu alaihi wasallam kun ga ba mai rabo zalu wayo ba ku koma zalu